Ka
wata zalunci ko munafunci zamba ko ku ha'inci yau ya san shegar jama'a na adalci ko fagen aiki bayyansa da lalaci ko yamma kwange walla duka ta bori da gwalla
shaggi wato wannan kamfani ne aka kira Rilisco Display Center ya tuna wani jagorancin gabatarwa domin girmamawa ta musamman a gare shi dangane kuma da mai son bukatar saduwa da ni za ka ga ne ma na